sunayensa da siffofinsa, asma'uhu wa sifatuhu. Duk abin da Allah ya ce sunansa ne ka yadda, siffarsa ce ka yadda, da wanda ta dace da hankalinka da wanda hankalinka ya sabawa. Dole ka amince don ilimin Allah ya fi karfin hankalinka, ya fi karfin hankalina. To wannan shine haƙiƙanin imani. Duk abin da Allah ya yi ka yadda akwai hikima a ciki. Wannan jahilcin yakan shafi wasu wani lokaci hatta ga masu mulki. Ina tuna a shekaru kaman 7 da suka wuce a arewacin ƙasar nan, daga cikin mafi girman jihohi da tasiri, akwai wanda ya sha giyar mulki a cikin jama'a, ce shi ya rasa me yasa Allah ya kirkiri sauro ne. Sauro su kudaden nan me yasa Allah ya yi su. Wai shi a matsayinsa na injiniya ya gama tunani bai san me yasa Allah ya yi wannan ba. Yanzu akwai imani a wannan wurin? Mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wanda yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wani lokaci jahilci ba abun da baya sawa. Akwai mai mulkin da ya tsaya gaban jama'a ya ce annabi subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ya tsaya ya ce Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ya tsaya ya ce zamanin annabi Buhari, kamar yadda aka faɗa cikin ibada da hukunci. Tun ba haka ba a ce mutum yana shugabantan al'ummar musulmi amma yana challenging kudura da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To in akwai addini da sanin addini to waɗannan ai ba ma mutane ba ne. Waɗannan bai dace ko wankin banɗakin masallaci a basu ba. In dai da ilimi ake abu. But haka aka samu kai a cikin mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya yi ba. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci. Allah ya kare mu daga jahilai da kuma aikin jahilci. Don haka walakin nal birra haƙiƙanin nagarta man amana billahi wanda ya imani da Allah.